Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Abubuwan da suke faruwa tsakanin matasan Nijar da na Najeriya bisa ga al'amuran siyasa babu ko shakka an ka bibiye su za ka ga wasu mutane akwai ganganci da sakin baki akan abin da baka sani ba da abin da bai shafe ka ba da abin da baka da masaniya akan shi. Amma gaskiya akwai ɗan Najeriya guda gashi nan Mubaraki Musa ko ya yi magana ta ilimi ta kuma hankali wadda ya ci a jinjina mashi da kuma sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi ko kuma ce tsohon sarkin Kano Halifan Tijjaniya. Kowane ɓangare za ka ji kowa ya saki baki yana cewa kaza ƙasashen biyu suna buƙatar juna kuma ƙasashen biyu kusan ƙasa guda ce. Turawa ne suke zuwa su yi amfani da iyakokin ƙasashe don su raba al'umman da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Babu ko shakka abubuwan a tsakanin matasa da kafofin sada zumunta na zamani abubuwan kullum ƙara hauhawa suke, kullum ƙara yawa suke. Da wanda ya san abin da yake cewa da wanda bai san abin da yake cewa ba kowa zuwa yake da masu zagi da masu gayin baƙaƙen maganganu wannan ba mafita ba ne. Najeriya na buƙatar Nijar sannan Nijar na buƙatar Najeriya. Kowace ƙasa ba za ta so ɗan ƙasanta ko da mutum guda ya yi asara dukiyar shi ko rayuwar shi ko kuma abin da yake nema ma kanshi abinci. Kowane ƙasashe wannan alaƙa da aka yanke kowane ɓangare yana da asara. Kenan mafita da za a iya yin maganganu na a samu mafita ya fi. Dukkanmu al'umma guda ce, musulmi ne musamman arewacin Najeriya. Babu ta yadda za ka raba arewacin Najeriya da Nijar. Ko lokacin da aka ce za a kawo ma Nijar hari, sanin kowa ne cewa mutanen arewa, lattijawan arewa, 'yan majalisar arewa, gwamnonin arewa da tsofaffin gwamnonin arewa da sarakunan arewa da musamman malaman arewa babu wanda ya goyi baya kuma sun yi faɗi tashin su kawo nasu gudunmawa kadda abin ya faru da addu'o'in da ake yi Nijar da Najeriya da masoyan Nijar duk duniya. Allah ya sa wannan fitina dai ta mutu. Yanzu kuma an dawo akan maganar takunkumi. Takunkumi ma mu ne muke maganganun da muke a ɓangaren Nijar da kuma a ɓangaren Najeriya. Su shugabanni sun san abin da suke wa'anga maganganu da muke yi. Shugabanni ba su suke yi ba, su suna neman sulhu ta ƙarƙashin ƙasa ko kuma dai ba mu sani ba, amma dai su suna son sulhu. Yau rayuwar neman mafita ake yi, ba wai a ƙara dulmiyar da mutane cikin kuma magana irin maganar da Mubarak ya yi. Shugabannin nan ko an yi takunkumin nan ya shekara nawa, talakawa ne za su shan wuya. Na tabbatar da cewa dai cani dai ba zai rasa kuɗin da zai ci da gidan shi ko iyalan shi ko makusantan shi ko ministocin shi ko kuma kusoshin gwamnatin shi. Amma kai talaka fa, kenan ana buƙatar mafita ake nema. Wannan maganganu ba za su kai mu gaba ba kuma in suka ci gaba a hauhawa haka maganganu to zuwa gaba abun ba zai yi kyawu ba tsakanin 'yan Nijar da Najeriya. Ni a wurina da Najeriya da Nijar duka ɗaya ne, musamman ma Najeriyar arewa. Ni na ɗauke su ƙasa ɗaya ce aka zo aka yi mana kisa aka sa iyakar ƙarya. Wannan shi ne. Ina kira ga al'umman Najeriya da al'umman Nijar da su rika yin maganganu na kawo mafita ba na tada zamne tsaye ba. Sannan kuma akwai mutane da yawa da su ganin suke su ƙasar su kaza ne, su ma 'yan Najeriya suna ganin ƙasar su kaza ne. Wannan yanzu duniya ba haka take ba. Duniya ta zama dunkulallen abu a wuri guda. Kowace ƙasa tana buƙatar wata ƙasa. Wannan shugabanni su sun sani, masu kula da al'amuran yau da kullum sun sani. Kenan ya kamata a sassauta, kowane ɓangare ya sassauta. Yana yi ma kowa da kowa fatan alkhairi.